Kuɗi shine matsalarka a rayuwarka. Shin ka ci abinci yanzu? Kana da burin siyan abubuwa da yawa, amma kana ta ɓata lokacinka sai dai ka hau midiya kai ta kalle-kalle. Wayarka ba za ta kawo maka wani abu ba. Ni ne naku Shehu Umar Mahdi. Mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe. Mutanen da suke buƙatar sefa, naira, dala, riyal, ringgit, jini, pound, euro, dirham, jini. Mutanen da suke buƙatar kuɗaɗe. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katib lima sabaqa. Nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Al'ummar mutanen duniya baki ɗaya, ina muku fatan alkhairi. Wannan aiki da kuke gani aiki ne na musamman da muka aiwatar da shi a yau a kuma kwanan watan yau. Sannan aiki ne wanda dudu bai wuce minti 10 ba muka kammala shi. Cikin minti na 15 kuma mai shi ya samu dukiyarsa a ɗakin baccinsa. Za mu iya aika maka da shi ta akawun ko Ganita, Western Union, Amana, ko ta kwanto ɗinka na Mayanita, ko kuma aika ma shi ta hanyar mota, ko kuma ka zo ka ansa ko kuma ka turo wani ya karɓa maka. Duka ɗaya ne. Abin da nake so ku gane shine akan aikin tasrifi. Duk wanda zai ce maka za a yanka dabba, to cutarka zai ƙarya yake. Duk wanda zai ce maka ga wani abu da za a siya na ɓangaren abin da ya shafi sai an zubar da jini, to kada ka yarda da wannan aiki. Haka zalika ayyukanmu sun zagaya duk inda ba kwa tunani ba kwa tsammani. Haka zalika idan kai mu magana a WhatsApp, iya mutanen da suke mana godiya akan yanayi na aikinmu, wasu ce sun ga aikinmu mun masa aiki suna godiya. Ba wanda yake aiki tsakani da Allah sama da mu, ba wai cika baki ba ne. Amma in kai mana magana a WhatsApp, za mu tura maka da yadda mutane suke cewa, imma na Facebook, na WhatsApp ko kuma na YouTube. Duka za mu tura muku domin ku gani, ku tabbatar da inganci akan aikinmu, domin kada ka faɗi kanka ko ka kuranta kanka. Ba abu bane na kuri, amma ka bari mutane su faɗi alkhairinka. Ka bari mutane su faɗa. Ba a cika baki, mutum ya faɗi magana ya bi ta da cika ba, mutum ya cika mutum da wa'azi ba. To saboda haka abin da mutane suke faɗa shine za ku gani da idonku. Haka zalika ku saurara da kunnuwanku domin ku samu tabbaci. Kafin nan mu tura muku da bokula ku saurara, voice kenan, don muku ƙara samun tabbaci. Sannan ka zo inda muke mai maka aiki ko kuma ka tura da kuɗi mu sai turare mai maka aiki duk ɗaya ne. Ya danganta da abin da kake ganin za ka iya yi. Idan kuma baka da hali, to Ubangiji Allah ya kawo, in ya so sai a yi. Domin ka je neman kuɗi yau gobe jibi baka samu ba, za ka ce ka daina fita ba. Dole dai za ka yi ta nema ne sai Allah ya baka. Ina muku fata da kai da lila sa sirama a ishiyar daga naku Shehu Umar Mahdi har kullum.